da raba kai da kunna gaba ba. Wannan ina ta maimaita ta tun da na zo gidan nan nake jan hankalin yan uwa, ni a shirye nake da mu tattauna, amma tattaunawa ta hankali ba ta neman kure ko ka ce ka kure Abdul Jabbar ko ni ce na kure wani ba, a'a mu tattauna da wata ka karu da ni, wata in karu da kai, kuma kan mu zama ya haɗu al'umma musulmi su fahimta. Amma irin wannan rigidan a ɗauko al'amura cewa kure ake so, to wannan ya zama bauta wa sarrai. Ni ba wannan ne kawo ni ba, ni matsala nake sa in za a yi ma a tattauna ta ilimi, mu ɗauko matsala ɗaya da daɗin rai da kwanciyar hankali, irin yadda sahabbai suka yi saɓani a tsakaninsu, fahimta ta rarraba amma suka mutunta juna. To irin wannan shine saɓani Mahmud. Amma irin wanda za a dinga yi ni zai na rufi sai na ƙure sai na fito da kaina sai ya zama bayani, ni ba zan karɓi gyara ba, to wannan mutum ma ya daina kirga kansa yana wa musulunci aiki. Wannan yana gina kansa ne da sunan musulunci, amma musulunci yake aiki ba. Din mai akida irin wannan. Da haka wannan kira da kai Allah ya saka ma da alkhairi. Muna godiya akai, kuma Allah ya ba mu ikon dabbaka gwargwaron ikon. Na karbi ta. Salamu alaikum. Na wani ne mai tambaya? To Alhaji Muhammad daga ina? To Alhaji Muhammad bismillah. To barka ka dai Alhaji Yakubu. Alhaji Muhammadu kai afwan. A lafiya lau alhamdulillah. Allah sarki. Allah sarki to alhamdulillah. Allah sarki. Haka ne. Haka ne. Haka ne. Wallahi haka yake. Sallallahu alaihi akan su muke magana. Tun jiya ma na faɗa. Ya kamata a ce da a yi magana a kan wannan haka yake. Ba haka ba a sake sa wani lokaci a zauna a yi wacce da ake haka yake. Wannan haka yake. Allahu akbar alhamdulillah. Allahu akbar gaskiya. Wanda bai masa bai bar mun alhamdulillah. Haka ne. Gaskiya ne. Wannan haka yake. Ɗaya babu. Suka kawo. Gaskiya ne. Haka ne. Allah sarki. Haka ne. Allah saka da alkhairi. Haka yake. Allahu akbar. Allahu to alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Alhaji Muhammadu. Amin Alhaji Muhammadu. Amin Alhaji Muhammadu. Mun gode. Allah saka ma da alkhairi. Mun gode. Wa alaikum assalam. Na da Allah mun gode wannan. Mun gode. To kallah. Da dai kan akan tambayoyi muke ga wani na kan layi. To a karban mu. To assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na wa yake kan layi? Alhaji Bako ne daga Dubai Mabiyo. To Alhaji Bako barka da. Ina maraba da malam. Wato maraba da ne barka dai. Allah shiga ta malam wato ina so ne ja hankalin mu duka ba da. To na. To ko malaman su mun masu saurare mabiya. Haka ne. Don Allah. Haka ne. Don girman Allah. Don albarkan manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Su taimaka mana. Mu mabiyan nan. Don Allah ku haɗa hankalin ku ko ta ku yi ƙoƙarin jawo mu da ta bar gida. Allah sarki. Allah malam. Wannan magana ce mai girma. Kamar yadda malam Idris ya yi bayani. Sai kai bayani. Ya kamata da Allah. Kai ka bayyana shi. Haka. Shi ne bayyana har a kawo matsaya guda. Haka. Kamar yadda mai bayani na ɗazu. Haka. Haka. Shi ne ni roƙona kenan. Gaskiya ne to babu laifi. Allah sarki wannan bayanin naka mun gode akai, kuma Allah ba mu iko gargado mu dabbaka shi. Na gode kwarai kan wannan nasiha taka. Amin, na gode madalla. Assalamu alaikum madalla. Madalla mun gode. Alkalma na zo dan yi ta'aliki kan wannan magana dan muhimmancin ta. To Allah ya koyar tunda ta bari karfata. Ba assalamu alaikum. Na'am, wai magana. To na Dallami daga ina? Daga Angon Kwaki. To malam Dallami bismillah. Ina barka da zuwa malam. To maraba barka ka dai.
wato malam a gaskiya alhamdulillah na ji daɗin zuwan ka sosai na ce da biyan da ba a tunani. Allah sarki to alhamdulillah. Gaskiya malam mu ma haka ne. ɗalibai ne masu neman ilimi kamar yadda wani bayani a baya. Na'am. Da Allah malam ku yi ƙoƙari. Haka ne. Kamar mu da muke neman kamar hanyoyi wasu da zamu duk baya ɗaya. Allah sarki. Ya kamata malam da Allah an samu fahimtar juna a tsakanin kyau ake. Haka ne. Kai mu wasu wajejen da gaba ɗaya hankalinmu ba zai ɗauka ba ya kamata malam. Haka ne. Wannan rabuwar ke da ake samu a tsakani. A gaskiya malam ya kamata a tsaya. Haka ne. Gaskiya ne. Mutum suna ne sosai gaskiya ni dan ahli suna ne. Allah sarki to ai Allah sarki don ke yanzu gaskiya sa ni ban dan kokonto wallahi. Allah sarki Allah sarki gaskiya na yi niyyar cewa ma haka ne mu malaman mu ne suna ba su kalubalance ka da ka tafi ba. Haka ne to gaskiya mu da mu zarge su. haka ne to dan haka da Allah ina roƙon malam don Allah don annabi duk abin da za a yi shi bisa kan gaskiya da adalci. gaskiya ne kuma ake ba mu shawari na gari. haka ne ake faɗan abin da ya dace da alƙur'ani da to Allah ya ba mu iko Allah ya ba mu iko mun gode kan wannan nasiha Allah dan yi magana kan maganarsa dan wannan abu da ya sunan wanda ya bugo na baya da shi wannan da yake intisabi ga ya sunan nasa na ƙarshe na ahlus sunnan nan malam Yahaya to a gaskiya malam Yahaya yadda ka ce lamari na ya baka sha'awa nan wallahi kai kuma a cikin ahlus sunnan ka ban sha'awa da za a samu irin wannan daga janibin mu ma ahlus sunnan ne illa da yake da al'amura sun zo an rarraba sunayen muka kyale to amma yadda ka yin nan kaga kana intisabi da izala wani duk yadda za a yi ba zai bai wannan kalmar da kai ba yanzu wannan da kai shi ma nuna kana ƙoƙarin neman gaskiya ne to da za a dinga samun irin wannan kuma Allah ya sa yadda ka faɗi neman ilimin nan ne ka samu ilimin ka fito Allah ya sa kana iya kira to irin ku in mun same su ni ina daga cikin waɗanda za su ba da haɗin kai a kawo sauyi za a iya haɗa tafiyan nan a samu haɗuwar kai da gyara idan da za a samu ihlasi a rai amma babban matsalar kowa so ce ya rufe shine kawai wallahi duk matsalar mafi yawanta a ƙarƙashin bauta wa san rai ne fice ban yadda ba ni ne kawai da haka abin da na faɗa shine daidai ni kuma zan karɓi gyara ba kar almajirai su raina ni ko mabiya na su ragu ko a cewa ne ya fi ni sani wannan shine fa akan gaba yanzu ka ga gashi a matsayin sa na dan izala ba kankani ba a matsayin sa na dan izala yace wannan zantutuka da aka yi gashi irin yanzu kallon da ya iya kalma mai daɗi ba a samu sauyi ba to wannan a samu daga janibin izala mu ma daga janibin ɗariƙa ai wannan sassautawar a ran wa gaskiya kowa ya faɗi dalilinsa ni kullum magana ɗaya nake faɗa wani Allah bai shi dan ya rufe wani ba annabi kawai ake tura kowa yi sadda na zama ina da dalili na ka zama kana da naka muka saba fahimta mu mutunta junan mu a matsayin musulmi in yi addini na kai naka bisa fahimtar da muka haka sahabbai suka yi haka tabi'in suka yi da haka aka samu mazhabobi tunda ana karkashin kalmar kuma ana karkashin la ilaha illallah wannan magana da shi malam ya yayi gaskiya abin a gaishe shi akan ta ne kuma a cikin ahlus sunna Allah ya ƙara irinsa Allah ya ƙaro irinsa salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi da waye magana ya haruna ne daga ina daga kobi to mala ya bismillah ina malam barka da zuwa barka ka dai malam ya Allah ya saka wa da alkhairi amin malam ya amma ni ana ƙara kira ne kamar yadda sauran malam da surawa suke kira to Allahumma akan malam Idris gaskiya ga nabi mu amma muna kira gare shi haka dan Allah ya kokari ya fitar da lokaci haka a yi wannan zaman da yake a yi haka saboda in ba haka ba ko azumi ya zo dinga ba mutane ko mutane mu shirkai ya zagi sunan annabi sallallahu alaihi wasallam kullum hankalin ya tashi akan haka azunallahu wa ni'mal wakil yana karanta ayoyi ya fassara su ba yanda suke siya ba to amma muna kira ya sunan ne magana to malai haya kakkai zafi dan yanzu alhamdulillah ni a ƙarshen zaman nan na samu wani karatu mai kyau daga irin kalmomin da nake ji daga masu sauraro ko malam Idris bai ba da wannan haɗin kai ba idan ana samun mabiya suna gane haka malam Idris zai rage zai sassauta dole dama lokacin mabiya ne suke ta'azzaga abu to sai mutum ziga ta dinga ɗibansa to amma kakka zafafa tun da gashi an zamu daga janibin ahlus sunna
su ma suna kalmomi masu kyau, to a sassauta din yadda za a samu, kar da kuma nasarar da muka samu din nan nasara ce babba. Burin mu raini wannan dan jaririn yanzu da muka fara samu ya zama yau mun yi wata sabuwar haihuwa wadda insha Allah za a raine ta ta girma ta zama babbar bishiya, musulmi su ga inuwarta. Yau a ce an tare da rarrabuwar da ake da ita kuma an samu haɗuwa ƙarƙashin tuta guda, ma'ana ana ƙaunar juna. Mai zikiri yana zikirinsa, wanda ya gaba zai bakar yayi, amma a haɗu a girmama juna, ba batun wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane ɗan bid'a ne, wane ɗan wuta. Sadda muka samu wannan, wallahi Allah ma sai ya gaishe mu. To masu kallon da sai Allah shiga ta malaka lokacin ya nuna mana ya dan karatu. Allah sarki. To ina fata masu kallon mu da sai sun gamsu kuma za su yi mana afuwa, saboda ba za mu samu damu sake bude hanyar mu na waya ba saboda lokacin ya riga ya karatu. Ina fatan kuma an gamsu da bayanan da malam yayi da kuma irin yadda al'umma kuma suke kawo nasu gudunmawa. Da fatan kuma malam ko za su daɗa ci gaba da bayani kalma ta sallama kamar da ne a wancan karo na gabatar da godiya ga waɗanda suka yi wannan gayyata, kuma abin sha'awar ga masu gayyar duk sadda za a yi majalisi abin yana ban sha'awa. Na da ciki wato kamar yadda damuwa ce ta sa suka gayyato ni zuwa za su a zo a yi kamar misalin ɗaukan fansa, amma la duk sadda za a yi magana sai sun gaya min da Allah akar makalla dan taimaka wajen yadda za a samu haɗin kai. Wannan yana ban mamaki daga gare su. Haɗin kai shi ne babban ci gaba al'ummar musulunci. To wannan abu ne da ba kowa ne zai zaci yanzu wanda za su ga sun gaito ne za su gaito ne suka da in zo in keta wani. Wallahi duk sadda za a majalisi sai sun roƙe ni cewa a ba da ƙarfi gun yadda kai zai haɗu, kawai a ba da dalilai kan al'amuran da mu muka ginu a kai muke tafiya, wanda suke da can ko bid'a ne ko abubuwan nan ba su da asali su ji, amma kan mu damu da sai mun mai da martani a yadda ake mana. To Allah da ikonsa sai gashi wannan niyya ta su da Allah ya duba. Tun da nake program na je jiha na yi ban san adadi ba, ban taba zuwa inda na program din da dan izala ya bugo waya ya mun sannu da zuwa ya kuma nuna ya yaba abin da ba a taba ba sai ana. Wannan na ɗaukansa ci gaba ne, kuma zuciyarsu Allah ya duba, su ma ya ɗisa wasu yan izala irin wannan tunanin, suka fito ƙarara kuma suka faɗa, suka kuma kira zuwa ga su ma suna son a samu wannan sauyi. Da haka yadda kuka nemi in kira Malam Idris, ina kiran Malam Idris yadda Allah ya bashi wannan dama, ya ara masa iya kira, ya tara masa mabiya, to ya kokari ya amfani da wannan dama ta wajen ya gyara lahirarsa idan ya bi hanyar hikima wal mau'izatil hasana. Kalmar kafirtawa da shirkanta nan ya kokarin jaye su. In ya duba da hadisan Annabi zai ga babu su, in ya duba a wa'azin salafus salihu da sahabatu babu su. Haka yana daga koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama al-du'a'u ko ad-da'watu bil hikma wal mau'izatil hasana. Idan yi wannan ba ni yewa ba waɗanda suka kiran masa kiran ai haka yewa ba. Da farko musulunci yewa, na biyu umarnin Allah ya yi wa, na uku bai faɗi bari ba ya ci, na hudu al'umma za su amfana da wannan abu, na biyar daraja zai ba raguwa ba, wanda yake kin zama sai ya so shi. To wannan kira yadda aka nema in yi, ina yi wa kaina da farko, ina kuma roƙon Allah ya ban ikon iya yin haka. Sannan yadda kuka roƙa in wa Malam Idris in ne masa, fata na Allah ya sa shi kuma ya zama yana da mashawarta na gari tare da shi da za su nuna masa wannan al'amari bisa hakikarsa, don an ce ba a mugun sarki wani lokaci sai mugun bafada. Muna son kuma wannan ya zama wata nukuda ce aka samu ta ci gaba, ta faru a Bauchi da tarihi zai rubuta ta, dama ya kamata a same ta a nan, to kuma muna fatan ta zama na taɓulla a ko'ina sauran jama'a ma su koyi da ita. Wannan shine kalmata da zan rufe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Akallahu mun gode da sake samun daman amsa wannan gayyata namu, da fatan kuma masu karamin sarai sun fahimta kuma sun bi ka da kunne na basira, kuma da fatan an karu, kuma da fatan kuma in Allah zo dalilin wannan ya zama to an ƙara samun haɗin kan al'ummar musulmi a tafi ɗaya, saboda bambancin fahimta kai kamar yadda kai bayani kana da naka hujjoji, amma aka fahimtu aka taro da kamar yadda sahabbai suka yi, a yi kokari a koyi da sahabbai.
kuma koyi da sahabbai shine koyi da manzon Allah. Ina fatan al'ummar musulmi an ji wannan kira da muka yi, sai kuma wannan mako sai kuma wani lokacin da in Allah ya sake haɗa mu da sai ni ma fata na kenan. Sai mun gode da ni ma na gode. Allah ya saka da alkhairi, ku kuma al'umma da kuka ba mu aron kunnan ku, kuka saurari kuka bi mu, kuka ba mu shawarwari nagari da kuma shawarwarin ma ba namu bane na musulunci ne baki daya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.